Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mafi daraja a cikin mutane shine wanda ya san alkur'ani kuma ya sanar da shi ga zuwa al'umma. Watan da ya fi kowane wata daraja shine watan da aka saukar da alkur'ani. Ranar da ta fi kowace rana daraja ranar da aka saukar da alkur'ani. Manzon da ya fi kowane daraja shine manzon da aka saukar wa alkur'ani, wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kara mana albarkacin alkur'ani, amin. Yanda ya tafiyar da su a baɗili, saboda shi ubangiji haƙiƙa mai iko ne a bisa kan komai. To ƴan uwa, shi yasa ake so kowane lokaci mu gane gaskiya mu yi aiki da ita, a gane gaskiya a yi aiki da ita, saboda ana ta kiransu zuwa gaskiya, su kuma suna ta shirme, ba san su ne akan shirme ba, suna ta bata kansu lokaci, sai ubangiji ya tabbatar da su a cikin halakakku waɗanda zai azabtar da su a gidan lahira. Sun yi asarar gidan duniya, sun yi asarar gidan lahira. Allah ka kiyashe mu. Anan muka kawo ƙarshen karatunmu na yau. Inda muka yi kuskure Allah ka gyara mana, inda muka yi daidai Allah ka ba mu lada. Kullum muna ƙara faɗa, ba mu iya ba mu san yadda ake ba, koya muke yi. Don haka ƙofa mu a buɗe take, duk inda aka ji mun yi kuskure a gyara mana, ubangiji Allah ya ƙara mana albarkacin alkur'ani. Allah ubangiji ya kawo mana taimako da abuwa a cikin al'amuranmu. Alkhairan da suke cikin watan Ramadana Allah ka sada mu da su. Wannan halin kunci da muke ciki na matsi Allah ya fi mu sani. Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana afuwa da sassauci a cikinsa. Mazaje Allah ka yassare musu abin da su kai wa iyalinsu. Mataye na gidan aure Allah ka ba su zaman lafiya da iyalinsu. 'Yan matanmu da zawarawanmu Allah ka ba mu mazaje na gari. Allah ya kai mu inda za mu huta, ba inda za mu tagayyara ba. Allah ya shirya mana zuri'a. Marasa lafiya na gida da na asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya ƙara mana. Allah ya ƙara mana ƙaunar sayyidina Rasulullahi ta gaske ba ta da awa ba. Allah ya narkar da ruhin mu a ƙaunar manzon Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah yana ƙara mana bayani a cikin munafuncinsu. Su kurame ne ga barin jin gaskiya, bebaye ne ga barin faɗin alkhairi, sannan makafi ne ga barin ganin gaskiya. Ma'ana su ba masu dawowa ne daga zuwa bata ba, su sun dawoma a batattu, ba sa komowa ga barin bata. Ma'ana ba sa jin gaskiya, ba sa faɗin alkhairi, kuma sannan ba sa ganin gaskiyar. Shi yasa ƴan uwa a koda yaushe ake gaya mana, duk sanda ake gaya maka gaskiya to ka kalli gaskiyar nan da ake gaya maka da idan basira. Kada ka kurumce da gangan, kada ka bebance da gangan, a ce ana gaya maka gaskiya kuma ka ka gane. Wannan ba siffa bace ta muminai, siffa ce ta fajirai. Su ne khalidina fiha abada, dawwamammu a cikin wutar jahannama. Amma duk lokacin da ake gaya mana gaskiya ya zama mu dinga ɗauka, don gudun kan mu shiga cikin magana ta ubangiji dai akan waɗannan fajirai. Allah ya mana tsari. Na'am. أو كصيد من السماء فيه ظلمات وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. Ubangiji yana ƙara mana bayani akan su ce ko kuwa su kamar ma'abota ruwa ne da ya sauko daga hadari, akwai dubbai a cikinsu da walƙiya shi a cikin wannan ruwa. Suna sanya yatsayen hannayensu a jikin kunnuwansu, ma'ana suna saka hannu suna toshe kunnuwansu don kada su ji wannan tawarwatsi na tsawa, don suna jin tsoron mutuwa. Ubangiji mai kewayewa ne a cikin lamarin kafirai, mai kewayewa ne a cikin iliminsa da ikonsa. Ma'ana ubangiji shi yana da ikon da zai yi hukunci a duk lokacin da yake so, a lokacin da ya ga dama. Wannan abin da suke shirme ne shirita ce, suna jin tsoron mutuwa akan sun ji wannan, amma ba sa jin tsoron abin da ubangiji yake gaya musu. Suna ganin kamar su suna da wayo, kuma a su wannan ba abu ne. To Allah bai su da shirya ba. Ubangiji mai iko ne a bisa kan komai. Yawwa shine abin da ake nuna musu, wannan shirman da suke shi ta toshe kunnuwansu daga barin jin tsawa. Suna ganin kamar suna tsoron su mutu, ba sa son su ji wannan tsawa, to kuma su sun tabbata a halaka. Allah ya mana tsari. Sannan kuma na'am, يكاد البرق يخطف أبصارهم. na'am, ma'ana dai su makafi ne na zahiri,
makafi ne su na zahiri zaki ga haka ga suna gani amma makafi ne na zahiri sai ubangiji ya ce da ya ga dama da zai makantar da idanuwansu daga ganin ma zahirin gaba ɗaya. Su dai a takaice makafi ne na baɗi, ba sa ganin gaskiya, ba sa jin gaskiya ko ba sa faɗar gaskiya, kuma idanunsu baya ganin musu gaskiya ko ba sa faɗar alkhairi. Su dai makafi ne, ubangiji yana gaya mana makafi ne su amma na baɗini, idanun ne gaba ɗaya na zuciyar aka makantar da shi, amma idan su gashi suna gani, suna tafiya, suna rayuwa, amma a cikin zukatansu sun gaba ɗaya sun makance, ba sa gani, ba sa gane komai. Sai ubangiji ya ce inda ya ga dama zai makantar da su a tamfar a zahiri zai makantar. Ya rabbi salli ala allazi laulahu ma kana al-wujud bi asrihi mawjuda. طه الذي أسسته بمحاسن سلب الكريم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه سائدا منهم ومن شاكب صلاة تستقلق الأرض وتهيت بالحق صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انتباه صلاة دائمة منك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك وعلى أصحابك يا أكرم الخلق عند الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.